Amana TV don cigaban al'umma da namun alamar da suke da mu kasancewa da mu a kowane lokaci da zarar mun ɗaura shirye-shiryen mu. Sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida ya bayyana kadurin da ya mallaka gaba ɗaya a duniya ga hukumar nan ta CCB, hukumar da ke kula da dukkanin kowane shugaban ƙasa ko gwamna ya bayyana mata abin da ya mallaka kafin yawon mulki. Sai da Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da wannan labarin na cewa ya mika takardar shaidar kofin abin da ya mallaka gaba ɗaya. Wannan shine abin da ake kamata ga kowane shugaba a Najeriya kafin a rantsar da shi da kuma bayan kafin ya sauka daga mulki. Sana ake yi wa Abba Kabir Yusuf murna da ganin alamun gaskiya a ga mulkinsa bayan da ya saurin mika wannan abubuwan da wasu daga cikin gwamnoni yake musu wahalar mikawa. Abba Kabir Yusuf a mutane suna mai kyakkyawan fatan zaman jin daɗi da komai ga gwamna idan ya zama gwamna.